Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ci gaban fassarar mafarkin ruwa ne. Mun tsaya a na biyu jiya. Na uku shine idan kafiri ya mafarkin ya sha ruwa mai daɗi, to ana sanar da shi cewa zai musulunta. Idan kuma ya kasance musulmi ne mai neman ilimi, ana sanar da shi cewa zai sami ilimi mai tarin yawa, kuma ilimin mai albarka. Idan ɗan kasuwa ne kuma ya mafarkin ya sha ruwa mai daɗi a cikin baccinsa, to ana sanar da shi cewa zai samu dukiya mai yawa, kuma dukiyan zai kasance na halal ne. Amma idan ya ga wani abu ya jirkita ruwan ne, ko ɗan wani datti, ko ruwan ya jirkita daga kalan shi, to wannan dukiyan da zai samu haramun za ta shiga cikinsa. Sannan fassarar mafarki na huɗu shine idan mutum ya sha ruwa mai zartsi, ko kuma ruwan datti, ko kuma irin ruwa na cikin kwata, to ana sanar da shi cewa zai kamu da rashin lafiya. Idan mai arziki ne kuma zai samu karayan arziki, ko kuma rayuwan shi za ta yi ɗaci, zai shiga rayuwa mai ɗaci, rayuwan wahala. Idan kuma ba haka ba, ɗabi'an mutum za ta canza daga kyakkyawa zuwa mummuna. Hakanan fassarar mafarki na biyar shine idan mutum ya mafarkin ya ga ya ɗauko ruwa a randa ko a botiki, ko kuma duk wani abin da ake ije ruwa, to idan ya kasance talaka ne, Allah zai azurta shi. Idan ya kasance gwauro ne, to Allah na sanar da shi cewa lokacin auren shi ya kusa kenan. Idan kuma ya kasance yana da aure, to matan shi za ta samu ciki, ko baiwansa za ta samu ciki da yardan Allah. Wannan shine abin da za mu kawo muku a yau. Sai ku bibiye mu domin samun fassarar mafarki na ruwa. Aƙalla za mu kawo muku guda 25.